A mafiya yawan lokuta, tsagwaron zalunci da kuma azaba su suke sauya mutum. Ina so matasa ku lura da wannan duniya. Muna rayuwa da ahalinmu cikin jin daɗi. Lokaci ɗaya duniya ta canja mana ta hanyar fara tuntsirar da mutuncin iyayena. Idan ban canja ba kashe ni za ka yi? Ba kashe ka zan yi ba, amma zan sa ka sha azaba. Ka take wasan da ba za ka iya ba. Abinci ne, ba chemical ba ne. Duk abin da za ka iya yi kai a kai. Kowane ɗan adam da akwai hanyar da yake bi wajen maganin matsalarsa. Wani yana binta ne ta maslaha, wani kuma yana binta ne ta ƙarfinsa. Wannan shine dan wannan sa. Duk inda yake kula libomin shi. Ba na ganin girman furfurar wanda bai san darajarta ba. Za mu biyo masa ta hanyar zamanin da tunaninsa bai kai gurin ba. Zan bi ku ɗaya bayan ɗaya amma ba kashe ku zan ba. Sai dai za ku sha azaba. Azaba! Sabon kamce na musamman da kamfanin Sultan masu burbuda yana nan tafe.